sai ka ce ku rabu a gidan uwar za a rabu a je gidan uwar wa rabu a je ina Dan Allah ka yi hakuri. Dan Allah. Ni fa dakata kawai na fi so mu rabu kawai ba ke ba ni ba na son irin wannan abin ne. Ban gane mu rabu ba. Kawai mu rabu kama gaban ki kawai ni ba an kama gabana mu ce kawai tafiya ma zan. nake fa ka yi hakuri. A ba akwai me ni kawai tafiya zan yi ba abin da zan zo mu tsaya. Kawai saboda kawai mun rabu kawai. Allah ka yi hakuri. sai ka ce ku rabu a gidan uwar za a rabu a je gidan uwar wa rabu a je ina ke wannan ba dan mutunci bane kai sabi da lafin da kan kwaya kan yare ne tana baka hakuri ka da araba a je ina Hakuri mana ba. wannan sai na harbe Sake shi. sai na harbe To sauke shi. sai da gurguje mai ba Sauke kai shi. in ban fasa ba baki baka ce ba ni bane Tsakanin mana. Ka sauke shi mana. kai kama lokaci ne kana arabu tana ba uban kai Zo mu ce ka wannan bai da hankali da ganin shi ba. ni na zo na yi gan miki fada kina ce mahaukaci to wallahi magana ta gaskiya ne ba lafiya na cika yi bai